baka da jarin kanka ba za ka karanta ba sai dai an karanta ka dora. Kuku iya boyi. Kai ne kuku iya boyi. Haka ne. Kai ba tsoron Allah kake ba. Yanzu kai kuku iya boyi. Fi sabilillahi irin abin kunyar da kai a unguwarmu inda ina fitowa ina faɗa. Kai ka isa ma ka shigo cikin mutane har ka rinka nuna cewar kai alaramma ne kai kuku iya boyi. Amaryar ka kai aure fa ka sako amaryar ka fa tunda ta zo unguwar mu fa ka san cewar ko leko ta ba kai ba. Dan yaron ka dan kwage iyanan iya yawo cikin unguwa an gano cewar dan kwagen nan ɗanka ne. Ka ce kai ba haka ba. Kuku iya boyi. An kira sallar asuba ba mu ganka a masallaci ba. Mun leko mu ga sallah kwar gidanka ba shin fuda kai sallah kwar gidanka. An yi sallar azhar a masallaci ba mu ganka ba kuku iya boyi. Mun yi sallar la'asar ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sallar magariba ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sallar isha'i ba mu ganka ba kuku iya boyi. Sai katuwar tagiya kai kafi kwage.